ai mi sai yanzu ma ran kai dai na san yadda ma aikin cleaning din yake ashe duk da wasan yara muke to amma zuwan ku alhamdulillah wato kun fitar da jaki daga dima ake cewa ko menene kun nuna mana ainihin yadda ma aikin yake domin a matsayina na cleaner sai na fara kulawa da ma kaina tukunna dan kar ma a shigo ugana ya ji wani wari ko wani abin nan da sauransu a matsayinka ne mai aikin tsafta kamata ya kamata tsaftace kanka yawa sannan da irin kayan aikin da ya kamata a ce zan yi amfani da su duk a wajen ku mun gani ƙwarai da gaske